Nadakama, Nadakama, Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Nadakama, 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 Nadakama. Shi kurma me zance ko bebe ne manzan ka katon hoge ne dan aiki ne Nadakama, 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 Nadakama babban yaro ne dan gaye, Nadakama babban gaye ne dan kurma kenan, dan kurma kenan. Nadakama, Nadakama, Nadakama. Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Nadakama, Nadakama. Yaya. Maza mana da Allah ko gobar gidanka ne ko.
gidanka ne. Ina ka fito haka da ziri, me kawo ka gidana haka? Takanas ta Kano nan na zo wurinka na zo. Kano? Ta zo gurinka ba? Ta zo gurina? Eh. To na gane, me labari to? Lafiya lauya na ganka kaman baka jin daɗi ne, me matsalar ka? Labari me daɗi da ka ban? Na ce me yake damun ka? Ba kuɗi ne ko yaya me faru? Wallahi mutumiyar ce, karan daga murya dai ta jini. Ta ɓace rai. Wadan wulakanci na zo, yunwa ta koro ni. Na hauce ta kasan laulawa yana rage mutum ciki gaba ɗaya za zazzage. Na zo ina jin yunwa. Na ce mata yunwa nake ji, wai bata dafa abinci ba don wulakanci. Wai bata yi abinci ba. Ka yanzu duk ka zame min damuwa. Duk lokacin da na zo gurinka sai ka faɗa min matsala. Kai bai sa baka da kana da matsala fa. Ni na kira matsala. Kullum sai ka bani matsala me yaya? To na me na matsala ni na zo gidan ku ko kai ka zo gidana? To idan na zo jin daɗi sai ka ce kaza matarka ni ne ma aure. Ba kai ka ma aure ba tunda dai ba kai za ka cikin matan nawa ba ai ko man. Ka je ka ajiye kekenka mu je in taimaka ma ka ci abinci. Ba dai taimako na za ka yi ba dai ka siyan abinci. Shi ne ai. Me magana taimako kuma a ciki. Kana da kuɗi. Abinci nawa ne zan ci? Ai ba ba ta ci bane ne tunda siriki na dai bai kuɗi ne ake. Na banza ai. Mu babu komai siriki na kuɗi. Na hangi ɗan kurma zaune an gaye ne na shi kurma ne zance ko bebe ai baka sani ba ka san dan wanda mali ne Hamara ina so na gaya maka mu ga yalla bai matsa yalla bai officer Sajan Long haba Sajan Long ya za ka yi haka ya za ka bi su wannan yaran ba su da hankali you are not serious idan ka bi su me ka san me zai faru barin gaya ma reni ne inda gwamna ne zo wucewa za su yi masa haka amma idan they are not serious I am mad to I am education people kai ka san wani abu ka dau lambar babur din ba su kudin yaran nan babur din su babu lamba ba ka dau lambar ba shikenan kana ji na makwaradiya ce ta ja mana wannan abun democracy ba makwaradiya ba kwadayi dai yawwa kwadayi ne kawai yawwa kwadayi ne abin da nake so in gaya mu yawwa yana da kyau mu tsaya mu samu sana'ar yi fa ba sai mun zo mun yi ritaya lokaci ya kure mana ba wannan magana taka lokacin ritayan ma ai yazo saura sati daya amma kai ko me yasa baka gaya mun ba Sajan Lawan na gaya ma kana kallo kuma albashin mu ya tau a wannan watan fa za a ba mu albashin wannan gaskiya ne to kuma na tsaya kuma aka wa abin nan kuriyenge jamalice yar jamalice kuriyenge jamalice ai baka sani ba ka san wannan waka ce lokacin da muka je passing out kaftin din mu sani kan wanda ku kai a wanda ku sani kan ya jamali ce kuriyenge ya jamali kuriyenge ya jamali Wallahi dai mutum dai ya kamata dai mutum ya aure. Gudun fanfalake. Saboda wannan yanayi a ce mutum ba shi da mata irin wannan yanayin da ake buju-bujun na a ce baka da mata akwai matsala wallahi. Isa muke gode ma Allah da Allah sa muke da mata. Kurma! Gudun fanfalake. A ce me? Gudun fanfalake. Oh, falaki da nasi. Ba falaki da kai ki da falaki da nasi ai kullum sai na karanta sallan asuba. Sallan azhar sai na karanta falaki da nasi. Kai ki da humi. Gufan falaki. Falaki da nasi yana maganin aljanu. Ba haka ba. Sauri zamu yau zamu gudu. Zamu ake wasa. Gudu. To gudu wa biyo mu da zamu gudu. Zamu je kallon bal a take wasa a gaban mu. To inda muna so a take wasa a gaban mu dole mu gudu. Dole zamu gudu. Dole mu gudu. Buga mu je direba. Allah ya so. A gaba za mu je yau.
A ƙarya ne. A hawa mutumina. A ƙarya ne wallahi. A ba shi yiwuwa. Ina da keke fa. Na banza me za ta yi mana? To Allah kuma sauri yayi mu keke fa ka sai ka ce muke sauri kuma ka zo kuma kafan mu bata fi keken ka sauri ba. Mu shafa da kafa. Kwarai kuwa. Sai in koma gida in yi zamana. Waye zai baka abinci in ka koma? Ya kuma haka ne mu je. Kada ko sisi. Nadakama babban yaro ne shi dan gaye ne. Ya mu je direba. Ko babbar harka ce. Ya mu je direba. Dan kurma kenan. Ka tabbata. Nadakama. Wani bacci na wulakanci. Sai da na ce miki kuma kar ki kulle kofar nan. Sai da na ce kar ki kulle ba da zan yi ba zan dawo. Amma da wulakanci kin kulle kofa. Wani ake so in kwana. Wani bacci ya kai kace baccin mutuwa. Ke! Ina ma miki mutum da ranki. Kina ji ina ta buga kofa, ina ta buga kofa kina ji na cikin shugu kika tanka. Ba bacci nake yi ba. Kika ce mene? Bacci nake yi. Bacci ke yi? Ba ce to kirbe mun kofa. Kina bacci sai kirbe mun kofa saboda mene ne? Dare yayi. Dare ne yayi mana, dare. Dare yayi sai ki kulle mun kofa akan mene ne? Kana so a zo a sace ni ne? A zo a sace ni a yanka ni? Wa zai sace ki ba wani da zai sace ki. Na ga miki kar ki sace kulle mun kofa. Kuma kika sace kulle mun kofa duk abin da ya biyo ba ke kika jawo. Ina wulakanci ne ai. Ala mene ne nake ji? Ana buga kofa a waje. Ƙofar gida. Nadakama babban yaro ne shi dan gaye ne lallai ko babbar harka ce dan kurma kenan. Kai Naziru. Nadakama. Na rantsa da Allah sai yanzu ba wani abu ya faɗo min a rai. Kurma. Wai kurma kuma. Ina kake cewa kurma. Kana magana ina magana amma ka ce min kurma. Kai kake da kuɗin kenan. Ce menene? Labari nake so in baka da Allah, sha kawai. Menene me ya faru? Matata. Tunda nake a rayuwa na duniya ban taba ganin mara mutunci irin matata ba. Me taimaka? Ka ce menene? Me taimaka haka. Yawa to ka gane. Dare jiya. Na wanka na fesa turare na yi komai da komai na zo na kwanta. Bar Allah na ta ki kashe kunnan ta ce zamo ba za mu kwanta gado ɗaya ni da ita ba. To ka kwanta ka bata a guri. Ka ji magana ka ce menene? Ka kwanta haka ƙasa ka bata a guri. Sallah kafin zo. A'a ka ce ta yi hakuri ka kwanta. A kwanta nake mata magana. Kaji. Na gaya maka wannan maganan fa. Wai ita ba iska ba ce na ce to ba ki je islamiya ba ne. Na biya sadaki. Ni mijinki ne ke mata ta ce. To menene ya rage kuma? Ta ja tana ta kwane. Ka tsaya kai mata bayani. Ga mata. Ina gane. Na gane. Ko in ba haka ba kasa za ta rabu. Kasa. Sai da na share kan gadan babu kasa ko kadan. Ballanta ta ce wai kasar zai mata ciwo. Kidahu dan bala'i baya gane komai.
Ka ce menene? Ba ka gane komai, kai banza ne. Ni ne kake cewa ba na gane komai. Ba ka ganewa. Na ga lura ne kana min iskanci saboda kai ne da kuɗi ko? Kuɗin nan kuma ni ma fa zan iya samun su. Wallahi sai na tafi na barka. Ka tafi ka bani. Ina da mai. A wallahi ba kai sabo wallahi. Allah ina da mai. Na rantsa da Allah ƙarya kace. Ƙarya nake. Babur din ma wallahi ba ta tashi. Taso dai a hankali. Sannu da zuwa. Ya sannu. Me ka so mana? Wai ne. Ta shi zai ci soya. Rike ni ba hankali kada ya zube na ga kina ɓarai. Na mace kwai? Sosai ma. Rike ni. Nadakama babban gaye ne, ɗan kurma kenan, ɗan kurma kenan, kurma ne. Nadakama. Abin ba kaddara ba a ci wannan matan mutum. Kuma dai da kwaɗayi na wallahi. Nadakama, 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 nadakama. Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye lalle ka babbar harka ce, ɗan kurma ce. Nadakama, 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 nadakama. Na hangi ɗan kurma zaune. Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lalle ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Nadakama, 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 nadakama. Na hangi ɗan kurma zaune. Shi kurma mai zance ko bebe ne banzan ka katon hoge ne an aike ne. Nadakama, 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 nadakama babban yaro ne an gaye. Nadakama babban gaye ne ɗan kurma kenan, ɗan kurma kenan. Nadakama, nadakama, nadakama. Dubo kwai ne a ciki haka. Kada ya ci barar.
wallahi kina ɓarewa sai kin biya ni. Ina kwai yake? Kwai da na baki suya. Shi na wannan. Da karɓu ba. Amma Allah ya yi abin kunya. Wallahi baban ki ya asara. Abinci ba ki ya girka ba, kwai ba ki ya giya wannan ba ki ya soya ba. Yanzu wannan ni ba zo ba komai ba kin cikan wannan uban tarkace a cikin kwai. Nadakama. Sajan Bala, wai kwa akwai kuɗi a gurinka da za mu sha wannan shayi? Oga lawan kenan. Kakan ban mamaki wani lokaci. Wannan gaskiya ne. Ka san ni buri na kawai daga an karya fa kenan fa. Ba ka da matsala. Daga dukkan alamu ba za mu samu matsala wajen money ba yi. Wannan gaskiya. There is no kuskure akan wannan harkar hada shayi. Ka san turanci na manoma shine turanci. Oya man get ready ke ba turanci. Ne ba ta sai ba. Abinda nake so da kai. Jirgin shayi. Tashin farko ka zaɓi gurbin biredi kai mana kyakkyawan yanka ka gane ko? Ka buɗe tsakiyar saka sa bota. Yawwa sai ka dakar mana kwai kaman 4. Ba da mu. Kai ya sa shi da ai ka san saboda mu dan yi jin kaɗan haka yi. Shi ka dakar mar shi 3 ni ka dakar mun 3. An gama. Shi da ke. Yawwa sai ka kela mana tuya. Kai mana kwai da najuwa ka gane ai. A san kwai najuwa ko? Kai ba a raba mu da korafi in ka tashi ka samu madara rabin gwangwani ka samu Nescafe packet 3 ka samu Lipton 6 ka hada su sai hadin kauri. Idan ka tashi zira bota din kai mun zo toto ka gane abin da nake nufi. Yawwa ba da mu. Ai ka ban mamaki ashe kuna yin shayin soban. Kaga wannan jirgi na masu harkar shayi. Kaga jirgi. Ba wannan. Kai ya ka soya mana kwai sai ka ce shashaka. Wannan abu ni kunne wallahi sai ce yan tsalace wallahi. Allah sai ce yan tsalace. Me kin kenan wannan? Zan tsala muka zagi fa. Yaya Wanci wannan. Gaba da kai ni kishi ya taki cin tuwo. Nadakama. Gaskiya wallahi wannan sinima da muke zuwa ni ya fi muku kwanciya hankali. To yanzu dai ka shiga gida, ya za ka shiga gida? Wata zama ma a yawon nan akwai hanya. Ina son hanya ne. Akwai hanya. Ni dai zan tafi. Ya za a murke ta gobe. Wannan fashe ba hankali ne. Allah na gode maka. Yanzu inda na dawo gidan nan ba ta yi bacci ba, wallahi sai ta addabe ni da surutun nan nata. Haba da Allah. Bari na je na shigo da mashin ɗina tunda tana bacci ba ta sani. Duk uwa ma yanzu ta yi bacci, ai yara su ne musibar duniya.
Basiru. Sai yanzu ka dawo? To, Allah ya dawo da mu. Karfe nawa yanzu? To ina ji yanzu ai ba zai wuce ko 2:15 ba ko baba. Wato kai ba za ka dinga jin abin da ake gaya maka ba ko? Haba dan Allah, kai ba siye ba, kai ba siyarwa ba. Ka dinga zuwa kawai kana kaiwa dare a waje. Kai. Dukkan wani yaro yana cikin gidansa a kwance, amma kai ban da kai. Da alama dai bace gama ba kenan. Akan wannan rashin mutuncin naka ko? Sai na ci ma mutunci. Ka ji na gaya maka. Baba ki je ki kwanta mana. Menene? Zan iya zuwa mana dawo gida. Kuma da daddare sai ya zo. Kinga. Ba sai kin bayani. Na san me ki faruwa. Amma haƙuri zaki. Kin ji ko? Kinga kina so ki samu yaya? Yaya? To yawwa. Abin da nake so da ke shi ne ki haƙuri ki je ɗakin mijinki ki zauna duk umarin da ya miki ki bi. Kin ji ko? Kin ji? To, za a fitan ne? To, za a fita bawa gaji. To sai yaushe kenan? Baba, ai sai ran da Allah ya dawo da mu. To ka buɗe kunnen ka saurare ni. To. Kaga, ko fa mutuwa za ka yi sai na gaya ma. Baba yaushe ma zan mutu ni yanzu Allah na tuwo bai aka yi da maza ba. Idan ka kuskura ka kai daren nan da kake kaiwa, to ina tabbatar maka da cewa sai dai ka kwana a waje. Baba? Kai ba siye ba, kai ba siyarwa ba. Sai ka dinga tafiya kana kaiwa dare a waje. Kai. Hello? Kai ban gaya ma ba mai jere an yi albashi. Na ga baba Usaini a correlation ya kasa ya tsare. Akwai harka an yi albashi na gaya ma. Allah. Yau a cikin jin daɗi nake da Allah jiwa. Allah kuwa. Kai. Ai na gaya ma yau. Ina zuwa. Waye ku? Kai. Kamar ni. Ina matsayin ma'aikaci. Cace kanka da kanka. Kaga ta tuwa, kaga ta miya, kaga ta tattasai da tumatir don wata ayu don buraza. Ku waye? Wai me yake cewa na je na ta ihu ba na jin me yake faɗa. Ya zage mu. An zage ka. Kai waye kai? Kai. Jaje kanka kai da kanka. Ba ma abin da yake aljihunka. Bamu. Ai ban san ku bane ma. Gashi yaya. Ya amma ka ga wa dan sanda. Amin ya Allahu, amin ya Allah. Mama na ki haƙuri kin ji? Mun ki washe laifi a nan. Ki ci mai laifi. Kin san duk wasu ma'aurata da ke gani akwai irin wannan alaƙar da kuma dangantaka tsakaninsu. Mun san iya.
waya ta ki ta tafi sai na yi bacci. To na kuma ki haƙuri, zan mishi magana kin ji? Tashi mu je kai ki ɗakin ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai an mun fashi. Kai an mun fashi an karya ni. Kai saurara ni. Na'am. You are very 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 stupid. Kar ka kuskura kirawo ka da malalacin dan sanda fa. Ka san aikin dan sanda aiki ne na jajirtaccen namiji. Ka tuwa kana mutane iwa kan titi. Ranka daɗe. Wuka aka zare mun suka yi mun barin makauniya. Wallahi sai da suka yi mun baiti uku na mari. Har da interval. Tsaya da Allah. Kana dan sanda sibilan ima kwace. To ranka daɗe wuka suka zare mun. Kamu uku Za ka iya fita a guje ko in dai mari ne aka yi ma barin makauniya. Na farko za ka iya fita a guje. Su wane ne suka yi maka wannan fashi da ranka daɗe su dan kurma ne shi da abokinsa. Dan kurma da shi da abokinsa. Dan kurma. Dan kurman ne yi maka fashi da wuka? Da wuka. Dan kurman ne ya zare maka wuka? To shikenan. Dan kurma ne ya zare ma wuka? Suna wannan layin? Ni dai ban san inda suka yi ba da yake barin makauniya suka yi min. Wani layi suka bi? Wallahi ranka daɗe ban ga inda suka yi ba. Dan barin makauniya suka yi min. Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Nadakama, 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 nadakama. Na hangi ɗan kurma zaune. Shi kurma me zance ko bebe ne manzan ka katon hoge ne dan aiki ne na da kama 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 babban yaro ne dan gaye na da kama babban gaye ne dan kurma kenan dan kurma kenan Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Nadakama, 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 nadakama. Yanzu nan mutum ke ce min kin dawo. Na dawo. Wallahi mutumin da yake ce min ai yau kin mana girki kin dawo wai a shar kun samu matsala ma kin koma gida. Baba na ne ya ce min idan mace tana faɗa da mijinta wuta za ta shiga. Au haka zancen yake. Ai ki zauna lafiya a rayuwa sai an bi miji ai. Ka ci abinci. Amma Taliya ce da nawa. ikon Allah. Gaskiya ne wuri ya kama da mutum. Da kuma roba. Ina zuwa ai tsaron sai na duba na ga yaya harkar take. Ga nawa ne. Bari dan wannan tawo. Za ka zagaye a bayan gida ne? Dole a yi yawa wannan harka. Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Nadakama, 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 nadakama.
Allah bai wani Allah. Wani rayuwa ne haka. Kin ajiye na anan, ina ta jira kina ta jira ki. Ba ki zo ba kina, na zauna a nan gurin har barci na su mai. Mene ma kuma malam? Kika ce menene? Na ce mene yi maka? Oh, ba abin da kika min. Kawai ina rubukin gurin. Kin zauna a nan kin banna a nan gurin. Ina zauna a nan ina ta jiran ki. Ka yi da ni zaka zo waje na ne? Kin ce menene? Na ce ka gaya min zaka zo waje na ne. Ban gaya miki ba. To gaskiya kin fi ni gaskiya. Dama gobe. Tunda na gaya miki yanzu gobe da daddare zan zo. Na zo zan ganki. Haka gani to Allah ya kai mu. Amin. Nadakama. Rajiriya ne. Nadakama babban Wannan yarinya. in mata ce maryam ya ake ci Kawaka to shi ke na zo mutum. bangaye ne dan kurma kenan dan kurma kenan Mama na, kurma ne ina fata dai lafiya. Ba lafiya. Ba lafiya me ya faru? Kishiya zai mutu. Ni ba zai iya zama da shi ba, ka zama da shi kawai. Kishiya zai mutu. Kin ga, yi haƙuri kin ji? Zan zauna da shi zan yi magana da shi. Kin ji ko? Baba, gaskiya ni ba zan iya zama da kishiya ba. Ki kwanta da hankali. Ni kaina ba zan bari a miki kishiya ba, kin ji ko? Wallahi in dai min kishiya ni ba zan zauna ba, tafiya ta zan yi. Ba zai ba, zan yi magana da shi. Kin ji? Ki haƙuri. Kin ji ko? Kuma ki yanzu ba ke tunani ba an iya ba wani abu da ke mishi wanda baya so? Ni ba na mishi komai. Ki dai zauna ki nazari in akwai wani abu da ke mishi ki gaya min. Kin ji? na hangi dan kurma zaune dan gaye ne to gashi kurma mai zance ko bebe ne manzan ka katon hoge ne dan aiki Wato ko mutuwa ta ne. na da kama Na wulakanci ne da iskanci. na da kama babban yaro ne dan gaye na da kama babban gaye ne dan kurma kenan kurma ne na da kama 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 Me haka waye haka me ya faru? Wawan ina ne kai kake haura mana gida? Kake haura mana gida. Wawan ina ne kake haura mana gida? Wawan ina ne kai zaka ringa haura mutane gida da daddare? Wawa ya haura muku gida. Kai wawan ina ne? Ni wawa. Na hau gidan ku ne. To kulle mun ko ba kai shi yasa na hau gidan. Kulle ba goba ta aika hauro mana gida? Mata ta ce ta yi bacci. Mata ta yi bacci ta aika hauro mana? Ta zube kuke so ai. Abin da kake so shi za a yi. Mene? Duk abin da kake so shi za mu yi. Abin da nake so? To ku tafi kawai shine abin da nake so ke. Gobe idan Allah ya kai za mu gabatar da shi a gaban. Yawa ba ka shirya ce ba. Gaban waye? A gaban hukuma gobe idan Allah ya kai. Oh hukuma. Za ku dauko. Wani hukuma. To ban za zan cewa bi Allah ku tafi ku da Allah. Ba za mu tafi gidanka ne? Ba gidanka bane ai. Ba gidanka bane. Gidan ku ne. Yau na gaba laika. Na rantsa da Allah idan na fito sai na sare ku. Sai ka sare mu? Na rantsa da Allah sai na sare ku. Shikenan. Bismillah. Ku ka sake na fito nan wallahi sai na sare ku. Bismillah. Ba ku tafiya. Ba mu tafiya. Ba mu tafiya. Sai ka fito kai ka. Ba ku tafiya. Ba ina za mu. Ina zuwa. Suwaye suka zo gidanka?
ko sun tayar mu da hayani a cikin dare. Me kai musu? Duk abin da ya faru ma ba ce cika jawo ba. Wai na je na haura ta katangar gidan sinadira. Na shigo gidana shine gaba ɗaya suka wasu suna tayar min da rigima. Duk ke kika ja min wannan fitinar. Me yasa ka je ka kai dare a waje? Ba zan yi dare ba. Gidan ke ko gidana ne? Ni da kai gidanmu ne. Kika ce me? Gidana ne gidanka ne. Dan uban ki ya siya min gida shine za ki ce gidanki. Ke ma gidanki ne. Babanka me yasa bai siya ma ba? To na rantsa da Allah na kusa barin gidan nan. Na rantsa da Allah zan koma gidan inna. Ga ta tsiya. Ba ka isa ba. Barci wallahi ya rasa ba miki wani sabon miji. Ina haka ni da kai. Ina abu gigir kamar tayar lawlawa. Wallahi ga ci kawai. Na rantsa da Allah na kusa barin gidan nan. Da Allah za ki kwanta da Allah. Dan kurma. Ai mun ji daɗi da kuka riga mu ko muke jira. Ya ake ciki yanzu. Dama ku muke jira kai. Yawwa. Ya muku bayana. Muna jin ka, muna jin ka. Kai ka saki jiki ka gaya mana gaskiya. Zan kumbura masa kai yanzu. Zan kumbura masa kai yanzu. Ka saki jikinka ka gaya mana gaskiya. In ka gaya mana abu sabanin maganarka muka gane baka da gaskiya. To I'm telling you. Wannan free the call. Ranka dade. Ina neman hakkina akan makocina ya haura mini gida. An shi yasa muka ce ku yo gaba. Muna kunku a baya. Gaskiya ne. Shirye muke da zuwa ko ina akan neman hakkin mu. Ai bu kuma sai ba. Iya haura ma ba wani abu da yayi. A'a ina laliba dai. Ba wani shanshane da aka. Akwai laliba dai. To. Yawa, akwai ina Ko da ma da laliba. Da laliba bai lalibo mu kuka lalibo akan hakkin. To shikenan. Yanzu kar ku ji komai. Mun ji daɗi da ba ku ɗauki doka a hannun ku. Yawwa. Saboda haka. Kawai ku kwantar da hankali. Dai a nan gidan su ne. A yan ƙasa na dai. Yawwa. Zo nan. Kai ma zo nan ya ka nake. Menene? Ya ka nake. Me faru? Ya ne. Kai Me faru? kai dama ina haƙe da kai. Ya kake. Zo da Allah. Ina haƙe da kai. Ka gane wannan mai laifi ne kai ma mai laifi ne. Kuma laifukan ku da muka tara su muka jibga su akan sikeli. A dokar ƙasa na ta yi ku za yi. Naziru. Wa me yake faɗa ne? Ni ba na jin mutunta bare kina ji hayaniya da ko kuma rike ni me ba faru. Za ka gane. Mu kai. To kai bari in gaya maka kwas muka je muka yi na kurma wannan master ne da shi na kurma ka gaya mar da kurmanci in zai raina ma wayo. Zan ganar da shi. Yawwa. Kai ne mai gwabin. Ka fito. Kai da ku biyo ku yanzu gida kuka shiga. Bacci amarya ta zo kuka laɓe. Ka shiga kai da kuka zo. Aka da uba ku. To amma yanzu ran kai daɗi wannan mutumin da yake musaki. Zan gyara shi. Ganin shi gidahumi da matarsa ba. Kai. Ni ne ido na. Kake gaya mana haka? Duk wani iskanci ni nake. Kake gaya mana haka? Ai bai sani ba. Kake gaya mana haka? Shikenan. Kake gaya mana haka? You are meant to maintain peace and order and this down fa. Kaga. Yes. Ina gaya ma har kwanan gobe dan sanda ne kai cikakke amma turancin manoma kake. Ina nuna maka wani. Na magina nake sa. Esprit scope sa. Ya. Esprit scope. Kwal ba shu sa. Yawa. Wannan. Ta kalma kenan. Wannan ne ni ban san me faru ba. Kuma to an rike ni an yi ta mota. Ni ba gora ba komai. Zagin ka suke zagin ka. Akan me to me na musu zaki sake ni. Kai ka to ba baya ka to boy ba ko. Waka ce ne kuma ne kamar wai kai ba waka zai zagin kai ke wannan waka a'a kai yake rena mana hankali zamu je a rubuta statement ku zo mu tafi wannan gaskiya ku zo mu je tafiya wai a to ba damuwa mu tafi to mu je kuma ku tafi kai ku ka bi shi kai zo ka bi shi na ce yalla bai wai ka ga wannan me mu bi shi rike mun nan akwai mai ne akwai mai mu bi shi ka san wancan ma rabin galan muka sa ko kure musu gudu ne ka tar da ni mu bi su da kona dan kurma kenan kurma ne
Alama Maryama. Ai na ka san suna na haka. Kika ce mene? Waye gaya maka suna na? Ba Maryama. Ai duk mace mai kyau to sunanta baya taba buya. Saboda ko ba ta faɗa maka sunanta ba. Kana kallon fuskar ta, ina kallon fuskar ki, hancin ki sai Maryama. Shi ne na gani. Kamar yadda siffan barawo ba sa buya idan aka gan shi. Me kika ce? Kamar yadda siffan barawo baya buya idan aka gan shi. Barawo a ido yayi me? Kamannin shi ba sa buya in an gan shi. Ina barawon yake? Haka ne? Ni ita ba ga barawo kamana ba. Sata mene miki? Zuciya. Zuciya. Allah sarki Maryama masoyiya. Wallahi Maryama to ba zuciya kadai ba. Su kutumce kanki nake so in sace gaba daya. Kana tunanin ka kai ni kasuwa zan yi tsada? A kasuwa aka yi tsada me? Tumatiri ko me? Ni in ka kai ni kasuwa zan yi tsada? A tsada sosai ma. Musamman wannan hancin laki da wani dan bakin naki. Ga ido da murmushi kuma da Maryama ke kadai duka. Kana tunanin a kasuwa za a siye ni kenan? Ya to zai siye ki kuma bayan na siye ki kuma. Sai dai wannan dan kyallin da kika sa ido. A duniya ke kika zama farin ciki na, idan ba kewa za na bai wa kauna. Farin ciki na kin zama jinin jikina, idan da so kauna ba ta kai ni rana. Kin zama jigo hasken idaniyata, na rasa kiwa za ta bani gata. Nike na kewa kallon sarauniyata, a gurbin zuciya bana ajabata. Ki dawo inda nake dan mazanta, mai sona mai kyan hali nagarta. Baiwar Allah ke ce cikar muradi, wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi. Ki min na waziri karkice na yi kauye, akan ki kome na yi so ya ingiza ni. Idan na zauna ni ke nake tunani, ko cikin bazara damuna da rani. Wayo Allah dama zaki tunani, kamar yanda nake mai ki sai ki so ni. Idan na kalle ki kina rikirkita ni, a zuciyata na san ki ba ma'auni. Ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gaba da zai gani gwanata. Cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata. Taho garan zana rike ki ba mugunta, ni bana ce masoyiyata, abinda soyayya ta sanar aminta. Tausayi ko kwa zaman mu kai da fata, a gidan duniya samun masoyi daɗi, rashin masoyi shi ke cire nishaɗi. Da kin kira ni nan take zana amsa, auren ki nai ni haka rikice na fasa. Zaki zan matata warai ya kunsa, duk kamanni na kisin yi ba makusa. Walwala ta abar alfahari na, san ki yayi mini dauri irin na gwarmai. Ni fa san ki biyayya kawai nake mai, san ki yayi mini daɗi nai da maimai. Ni ban da burin da kai na baki komai, wanda ke kinki a yanzu zana farmai. Na faɗa soyayya ruwan zuma ce, wasu na kallo na kamar azamci. Darajar soyayya ko ba kwatance, wanda ke so shi ya san shi ko azance. Masoyiya ta karɓi usirina, karki bar sanki ya zama ajalina. Farin cikin soyayya ta zama kauna, wallakan sanki kawai na manta kaina. A koda yaushe hoton kina hannuna, duk abin da kake so yana gare ka. Na san ki fiye da so hakan na saka, abin da ranka yake so idan ya soka, yana da daɗi ni hakanan na ɗauka. Shi
yasa soyayyar ki ta girma a zuciyata komai tafi shi kima. Wato ka san wani abu? A'a. Ka san ni ina kirgawa fa. Yau fa kwanan mu uku daidai da yin ritaya. Yes. To kaga zai mi wa Allah godiya. Wani ya yi ritaya ba idanu, wani ba kafa. Wani na wulbaro ana tura shi. Duk mutumin da ya shekara 10, 15, wani 20, wani 30 shine geji a matsayinsa na ma'aikaci. Ya gama lafiya ba abin da zai wa Allah sai godiya. Ba hadari irin aikinmu. Kwarai kwa. To, shi yasa sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gaskiya ne. Kana ta jan kaza kana turawa ka bar ni da doya da kwai. Lokacin oga ba ga kazan nan ba. Wannan gaskiya ne. Ni mai kudungurin zan yi haihuwa da hanji. Ka gane ko? Yanzu akwai sauran magana gawa ta rike mai wanka. Yaya kake ganin zami? Kamar me? Game da sana'a mana. Ai dole sai mun tsaya mun nazari, mun ga sana'a da ta dace mu wacce za mu rike kanmu. Tunda yanzu ba mu aiki. To ai oga lawan wannan ba maganan nan bace. Magana ce wanda shirin zauna ya fi na tsaye. Sai mun zauna sai mu tattauna wannan matsalar. Sannan kuma ya zami da makotan dan kurma. Makotan dan kurma. Makotan dan kurma? Ina so dai ka gane cewa ka san fa da fa kai. Idan dan sanda ne kai yanzu ba dan sanda ne kai ba. Sai ka tsaya ka yi tunanin me ya dace. Ko kuwa? Ko kana ganin dai akwai wata mafita? Ogalon, idan ka san wata baka san wata ba. Garin nan sai dan garin nan. Ni na san yadda za a yi kawai ka sha kurumin ka. Allah. Ina son amma kamar abin a ranka. Kamar abin a ranka. Yawwa, mu ne muke jiran ka dama. Kuma tun ɗazi tsayi wannan da muka yi ba akan kowa muke ba akan ka muke. Yaronka ko kuma mu ce surikinka ya aikata babban laifi. Surikinka ya aikata babban laifi. Sannan bugu da ƙari laifin da surikinka ya aikata a tsarin dokar ƙasar nan tamu ko dai a rataye shi ko a yanka shi ko a harbe shi. Ko kuma mu ɗora shi akan kwalta sai ya shiga Abuja a kafa mu ce isa ke dawowa. Wannan shine ka'idar doka. Kuma ka gaya masa ƙungurmin ɓarawo ne. Ƙungurmin macuci ne shi. Kuma ba wani ya cuta ba ni i cuta izalinta. Fashi da makami imin. Bayan ya yi min fashi da makami ya tare ni da ƙyar na sha raina da ƙyar ikai. Sannan ya haura gidan maƙocinsa. Saboda matarsa ta kulle masa gida yayi dare ya je ikwartanci kuma sannan ya shiga gidansa ko ba haka bane kuma ka gaya masa a dokar wannan civilian muslim ne that is why tun kan ya ji labari me ya kamata ka gaya masa naji Allah ɗin me zai hana bi da ke musasanta magana ba san ji ban gane a sasanta ba mun gane cewar fa yaron nan fa kai fa kake daure masa gindi fa ba haka bane ba za ka yi to shikenan ka san al'amari na yara sai ana yi ansa ka gani na gani musamman idan aka dauke su daga na kai shi rubuci mai amfani sai baka sani ba sai mun dauke shi cancan mun je mun rika shi a kotu zai yi bayanin dalili kuma wannan yaron da kake magana fa ya karya doka fa a sashi na 33 dokar kasa abin tambaya ana yanzu kai ma'aikacin hukuma ne yanzu kai wannan gaskiya ne a yanzu nan wai magana yake a sasanta private association karabu da shi kai ba zai yi ba ka san me zai faru yanzu shi ke tunda ba za a yi private association din ba a ji kawai a ji charge office ranka ya daɗe tsaya da Allah kar ka ɓata raurka da shegen tsalle ranka ya daɗe wallahi mun yi ritaya kun yi ritaya mun yi ritaya to amma din nan har yanzu fa a hannun mu yake na sani idan mun ga dama mu faɗaɗa shi mun ga dama mu tsuke shi yasa ka ji na ce a tsuke shi da tattauna ni da an tsuke shi ma an gama to saboda haka yanzu abin da za a yi an tsuke shi zan ba ku aiki to ka kwana gidan sauki ba matsala tunda mana ritaya aiki muke ne oga dama mata ta gaya min cewa baya son zama da saboda haka yanzu ku ne za ku zo
ku dinga aiki a gidansa kuna gadi. An gama. Ba za ku bar ni ba ku dinga barin sai na fita ba. An gama ranki yawwa. An gama. Yanzu ina zuwa garin shi dole ki zo. To shi regular education. Regular education. Ka rage leƙa musu kai da Allah ka sani kai gafara nan da Allah ni fa in ban munafurci ba bana jin daɗi aiki biyu nake ina aikin dan sanda kuma ina yin munafurci ni kuma baka san tsiyata ba in dai mutuwar zuciya ce zunzurutu na gaji mutuwar zuciya Pastor president kai that's read the scope sir what the boys come to school sir president na za ka je zan je dubiya zan je in duba mara lafiya ne zan je in duba in ga jikin wace unguwa ne za ka je kika ce wannan waje za ka je unguwar su Naziru a unguwar su Naziru mara lafiya zan je in duba shi a kwance bari in ɗauko mayafi da sai mu je tare da kirkira ki tare Allah mu je tare da saboda me za ki bi ni ba unguwa za ka je ba zan ce za ka je kuma baka isa ka fita daga gidan nan ba ba zan fita ba ke ci aure na ko ni nake auren ki da za ki ce ba zan fita ba ni nake auren ka gidan ba ke to ki sake ni daga yau ki sake ni in dai ke ki aure na ki sake ni daga yau ki masaki uku ƙara uku ma akai ya zama tara kina yi abu gilu kina tare na nan sai Allah zan make ki fitan mun daga cikin gidan nan in ba haka ba sai ki na daman auren mijina da kai Wai zai fitar da ni daga cikin wannan gidan? Ban kin ga na fita daga cikin wannan gidan mutuwa ce. Na ce ki fita. In ba haka ba na sai ya fi ki jin daɗi. To ba wanda ya isa ya fitar da ni daga cikin wannan gidan sai mutuwa. Ai ko ba kin tu. Shi ban da abin sama me zai yi da wannan na kashashiyar? Ni ce kashashiyar? An kira ki na kasashiyar. Ki ɗau mataki. Me zan gani haka? Ha ba ir baba. Wannan watan naki da baki daina ba har yanzu. Ba ita daga ce, kai matan miji na bace ita. Ki ce ta fita daga cikin gidan nan. To ban da wata irin naki baki san matarsa bace kamar da ke zaman aure a gidan nan haka ita ma take zaman aure. To ni ya ban sani ba. Wannan matar shi ta ke baki san cewa matarsa bace duk dabdalan da aka yi da liyafin da aka dinga duk baki da labari? Ha ba yar baba. Lele. Wai me yake damun ki ne? Tun safe kin kasa cin komai. Cikin yake ciwo. Me yake ciwo? Ciki. Ciki. Ah, subhanallah. To, a jika mishi kanwa. Ko kuwa? Nadakama, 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 Nadakama. Le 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 na hangi ɗan kurma zaune ɗan gaye ne to gashi kurma me zance ko bebe ne manzan ka katon hoge ne ɗan aiki ne Nadakama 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 babban yaro ne ɗan gaye Nadakama babban gaye ne ɗan kurma kenan ɗan kurma kenan kurma ne Nadakama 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 Sannu Sannu yanzu ya kejin cikin to ba yanzu ma ya kamata me ba kamata ya bi tafi asibiti a ji a duba ki a gani me yake damun ki ko kuwa amma ki zauna haka kina ciwon ciki kuma kin zo kika mutu fa ki tashi ki dauko hijabi mu tafi asibiti
daure sannu. Yanzu dai kin ji abin da likita ya faɗa. Likita ya ce kina da ciki. Ba komai ne za ki ci, abinci ba komai ba ne za ki ci. Don na ki lallaba. Duk abin da kika ci kina da sha'awa. Ko da ba na gida. Ƙofar gida nan akwai masu gadi. Ki musu magana za su kawo miki ko ma menene. Waye ya kawo masu gadi? Kika ce me? Waye ya kawo su? Ya kawo su. Babanki. Shi ya kawo su da ya ji cewa kina jin tsoro. Shi ne ya ce to a kawo su. Saboda su rinka kula da ke. Kin ji ko? A nan za su ringa kwana? A nan za su ringa kwana? Su masu gadin. A nan ne mana. Ba a nan ɗakin ba. Amma waje kofar gida. A nan za su ringa kwana. Kin ji? Yawwa. Allah ya sauke ki lafiya. Maganar yadda za ki haifa. Gilu da yarinya. Kai. Allah da iko. Ana ga kina kuka laki ko me? Me ya faru kuma? Gobara. Goruba. Kike so ki ci? To ban da abinci na za a samu goruba. Ka samu ba zan mutu. Zan mutu. Mutuwa? Ke, za ki mutu. Ya da ba ki gwagwade ta. Na'am? An daɗe. An jima. Wannan gaskiya. Ban taɓa ji ba, ban taɓa ganin wanda yake samun kuɗin banza da wofi irin mai gadi ba. Kaga, mai gadi a ci da shi, a shayar da shi, wata yana yi a baka albashi, ka shiga kai wanka a shaya. Wannan cin bagaz har ina. Kai gafara can. Kai ka ga bagaz a haka? Sai ka gama tara da abin da ka tara. Da ka zo sai ka ebe kudungurin ka bai masu maganin basir. Ai wannan zaman basir ne tsurarsa kawai tantagaryarsa muke tara shi. Sai ka zo shekara 47 ko kuma 63 sai ka ga ana ta kwatancen ka akan baro. Karabu da basir. Fahimta fuska. Wannan gaskiya. Kai fahimtar ka kenan haka. Wai kai baka sani ba. Ai ni ka san ni ba da baina sai da Kurma! Ka kurme kuma ruma. To wai ba haka ba. Wannan abin da ka kai ni, mun je muka yi ta wahala muka siyo shi, me za ka yi da shi? Goruba kake magana? Ko ba goruba ba? Shi. Mata ta ce take da jiki. Shi ta ce nemo mata saboda tana dan ji dadin taunan shi. To ciniki ya fada kenan. Buga babur din kai gaba. Sai na fito. Ciniki ya fada mutumina. Kai dai je ka. Masu gadi. Sannu kuna yanki. Ba ka bai ka. Gure mun goba da kyau mana ka kuma ka ta mana. Kai, kana jina in gaya maka yau ba inda za ka je. Ba inda za ka je. Ai, malam ko jirgin baka bude. Wallahi ka ga. Shi yasa ake ta so a hana shigo da kwaya garin nan. Ana ganin kamar ko an takura. Saboda irin ku ne. Ka je ka sha ko kilo. Wallahi ka ga ya ga mun wando wallahi. In an ce a daina shigo da kwaya, ku je ku ta maganganu. Kuna an hana kaza. Duk saboda irin ku ne ai. Yan magaru. Yan magaru. Ya ga mun wando wallahi. Ya ga wando. To kai sauri dai ka gyara dan abun ba kyau. Nadakama babban yaro ne, shi ɗan gaye ne, lallai ko babbar harka ce, ɗan kurma kenan. Nadakama.
na hangi dan kurma dan gaye ne to gashi kurma me zance ko bebe ne manzan ka katon hoge ne an aike ne na da kama na da kama na da kama na da kama ne mutumin da za ka ga sai ka ga mutum Sai dai ba ku bacci. ai a ba ma bacci ba ma bacci Allah ya saboda samun kuzari. Ina na waje na. Ina na waje na. Gani nan. ai ni ina son wallahi Thank you very much. ina son na gode sosai ai ni ina son kodi wallahi na da kama babban yaro ne shi dan gaye ne lallai ko babban kaci a ga da zo kusa wallahi da ku da kodi sai ta kalla eh mun kare masa kallo na da kama ai na ga ba na ba har yanzu an gaye ne to gashi kurma me zance ko bebe ne manzan ka katon hoge ne an aike ne na da kama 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 babban yaro ana ga mun sama masa dan gaye na da kama babban gaye ne dan kurma kenan dan kurma kenan kurma ne na da kama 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 le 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 na hangi dan kurma zaune an gaye ne to gashi kurma me zance ko bebe ne manzan ka katon hoge ne an aike ne na da kama na da kama na da kama na da kama wallahi ka gashe ka ga lemon nan aka mana maganin bacci wannan kaga ma yayi wani gurin yake nan la ilaha illallah ah wallahi kaga sun fita daga gidan nan ai ba komai babu komai idan ma sun fita yau ma akwai wani daren to kaga yanzu wannan bulkumin bari ya dan jamar kunne daga yau din nan daga yau daga daren jiya ko alewa suka ƙara bamu mun daina sha ko alewa ko rake ko lemo ko tuwo duk wani abu da suka kawo yanzu bari in je nan gurin Sani Kandi na karɓo yar mu Allah sa da ya buɗe shago ɗan sanda ba su kama shi ba Me yasa me ki ne? Ki mun bayani mana me ke da abin cikin zama sai kuka kike ta ki shiru ki mun bayani. Zuciya na ne yake tashi. Me yasa mu zuciyar naki? Oh, amai. Kike son yi? To bari na ma miki gwangwami mana sai. Kashi nake so na kishi na. Kashi. Kike ji kuma? Kashi. Kashi na. Kin shi da kashi? Ke ga zama wani gari da haka har cewa cin shi da kashi kike so ki. Ina haka ba cikin zai fita. Zai bare? A daga tare ya daure ya daure ina zuwa bari je ne mu. Sadallon in na dan rintsa da Allah ka san saboda bacci hadari ne in ka bar shi. ina jin Sai ya tambaye ka. ka zo ka tara bacci sai ya tara ka To da Allah in na dan gida na dan nitsa da Allah sai kai ma ka kama. Mi kama da Allah. wannan gaskiya ne sai mu yi tara in na ka taro mun rabin dare taro maka rabin dare yawa wannan gaskiya ne
Wayo barawo barawo wayo inna lillahi barawo sajan lawan barawo. Ba kai ba barawo bane bacci ne da ya sure ka. Ina zaka je? Ina zaka je a tsohon daren nan har ka furgita mu na dauka barawo ne. Me kai ya cewa? A tsohon daren nan ina zaka je na dauka barawo ne. Kin ka ne mai gidan ko ni ne mai gidan? Ka zo kana tambaya na ina zani. In ban da iko ne zan fita duk lokacin da na ga dama. Rahin kunya za ka yi mun? Na ce rahin kunya duba ido na ka gani. Ka dubi kwayar ido na ka gani gogagge ne ni tatacce ban san mutunci ba. Ya na manta ne. Kai. An bashi da gadin barayi. Babu inda za ka je a tsohon daren nan. Ka je wani abu ya same ka a zo a dora mana laifi ba fa aikin ka muke ba. Gaskiya ne. To barkaji. Matata ce take da ciki. Ta ce an tabin je nemo mata kashi za ta shaka. Ka nemo mata me? Kashi. Oga, wannan ko yana da hankali. Wai ma shi ne ma cikakken mai hankali fiye da kai. Kai. Me ke cewa bai? Kai. Ka nace kai. Ni na faɗa kai. Hankali ka gaba ka fito. Ka fito. Kurma. Abinda zan gaya ma. Wa ce cewa kurma. Na gaura ma mari hularka ta wadu wallahi. Kai. Alƙur'an sai in kwada ma mari. Bashe baka da mutunci da ka tafi kana ɗaukar kashin gaddi a titi ka su kurkuta mana ta sansana naka kai. Ba inda zaka je. Karfa ina raba ka da kiwon kyalle kana cewa kyalle ta haihu fa. Na rantsa da Allah idan kai kuskura ka sake ma cikin mata ta zube. Na rantsa da Allah ba zan yarda ba sai ka biya ni. Wallahi sai ka mata sabo. Sai ka mata sabo na rantsa. Shi zai mata sabon kowa. Kai wallahi. Kai ina so ka gane cewar shi fa cikin haihuwa fa ba hada kayan lefe bane. To oga ba inda zai je wani abu ya je ya same shi a zo a dora mana laifi. Ni dai babu. Yake cewa wai. Ba inda kana ji. Wannan ya faɗa. Kai ka fita. Ciki kashi ka ta mu. Ka do bai tambaye ka. Oga kai kake zuga shi? Na zuga shi. Ka sake ni. Na zuga shi. Shi ba ka saki na. Ko me sai hauka. Shikenan ka je duk abin da ya samu gafiya to babu ruwan mu je ka tafi ka jawo mata. Yau. Ka tafi to yake ga babban mata ka ba ka to. Aka tafi. Ya? Ai na ga masa ne yanda zai daina irin wannan oga. Na zuga shi. Ka daina irin wannan oga. In wani abin ya je ya faru sai ka anda. Fast free scope sa. Wannan gaskiya ne. Dare dai mahuta bawa. Ka sa na zuro takalmi yaya tafiya ne koya. Akwai matsala. Kai in dai aka ganka matsala. Matsalan me kuma? Idan za mu samu kashi. Me za a yi da shi? Mata ta ce. Ta ce a nemo kashi lalle sai ta shaka tukuna ta samu nutsuwa. An ba ka ba ciki zai zubi. To dan tsahirta min. Ka ce me? Tsahirta min. Da fitsari. Tsahirta min. To shi Nadakama babban yaro ne ɗan gaye. Nadakama babban gaye ne ɗan kurma kenan. An samu kenan. Na mutum ne an samu. Ka wala kashi bai da kawai kashin alade fa. Origin ne wannan original ne. Idan ka kai mata wannan tana sheƙa shi ke. Allah. Haba. Awa kashin gardi da wari. Ba matsala. Nema rana ai. Kafin je gida ma ciki na kumbura. Dole. Saboda doyi. Gashi na an samu. Kashi? Kin ji daɗin harkar ke ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da bai ta yi kama. Wannan. Tsala. Kai, babu inda za ka shiga.
Baka gane ni bane? Na gane kama na manta ka. Banza ta fi ka a guri na wallahi. Kai ni fa na ga mara kunya ne fa ni. Ni nan da kake gani na wanke ido da fitsarin akuya ba. Ka san ita tatsuniya da daddare ke ba da rana ba. Kuma ina mai tabbatar ma in dai nan gidan ne kai baka isa ka shiga ba kuma ko da wani ka zo da shi sai dai in riga ka shiga kai ba za ka shiga ba. Shege na kauye sai tsoron dan sanda. Kai ina gaya maka fa shagon madama fa yaro na ne. Allah zan baje ka. Ina gaya ma sani Allah zan baje ka ina gaya ma. Sai dai ka baje kukar shanya. Na fi karfin sai dunkular da kai wani. Za ka iya ke. Ai baban zaɓin buga ƙetare buga shigo. Ai sai mun yi watsa da nan gurin wallahi. Babu inda za ka. Kuma wannan sayin taka shin taka banza. Wannan din za ka taka. A guje. A to bakin ciki ya shiga ciki. Dan Allah ka daina taka min burakata. Ni na da darajar buraka. Wannan ba san talauci. Buraka ta annabi ce yaro. Buraka ta annabi ce. Wannan alallaka ce kuma jincan alallakin jincan ne wannan. Ba inda za ka. Arenan na kina matsa. Kurma. Wa kake ce kurma? Kai da kake ce kurma? Mu je mutumina, mu je tafiya. Me ce faruwa wai? Wannan yana da matsala. Kana ji na ko? Wannan ne na faɗa yabo. Gida na ce ba zai shiga ba. Shiga gida? Na ce ba zai shiga ba. Na kyale shi ya shiga. Allah mu tafi da Allah da shi Allah. Kajin banza ne ma ku tuno. Ka rage min kima wallahi. Wallahi ka rage min. Ina hura usur yanzu da zai sa jambalai zo yi watsa da kai. A dawo lafiya. Lafiya a dawo lafiya. Ka je ka dawo lafiya. A dawo ke dawo lafiya. A ka addu'a mai kyau. Bulkumi. Zan toba da kaza mai kyau. Yakwa a baka dai zai ce kaza ma a fili ko wallahi ko dan. Maganar kashin. Kashi wannan jiya da na kai wa matata. Kashin ta ji daɗin shi sosai ya mata amfani. Ta yi bacci ba ƙasa. Ta yi bacci ba ƙasa. Aina. A shimfiɗa ba ƙasa. Kaga. A lafiya Allah. Kana zakalkalewa fa ya mai shi da matarsa kana cewa an yi bacci. Wallahi ba hurumin ka ne ba. Mai mata ta tai kuma ya ce matarka nace ka aure da kuka kai da matarka ku wai ga ku sai ya nuna. Dan gawo maka ka zabe ya zama biyu kenan. Baka dai ka ji biyu amma fili ko kurciya bai taba kawo. Ko mu je katan banza. Tura katan banza. Katan banza. Rashi katan banza. Yanzu aka kira waya daga Gwasu Mamada. Wai mijinta yana cikin wani hali saboda naƙuda ta kama ta. Ina ganin ana buƙatar wani babba kusa. Saboda kin ga dole sai an samu wacce za ta rika sa ta hanya akan abun da ya kamata ko? Gaskiya ne. Allah ya raba lafiya. Ya kamata in hazarta in tashin dare. Na gode. Amma ya ni batun da matarka ta rasu. Ban ji kana zancen aure ba. Tun ko ka sallama da aure? Wannan magana aure na tattara shi na aji shi gefe guda. Saboda aure ya min cizon da har yanzu ta ban sana tare da ni. Shi yasa ba na son magana aure. Amma dai ka san yin auren shine darajarka. Na sani, amma ba za ki gane halin da nake ciki ba. Ba ai ko zan taɓa ganewa ba. Kuma amma darajarka ta faɗi rumar yaya. Jallo, dan Allah in tambaye ka, ina lahira take? Ai kai matsalar ka kai baka iya tambaya mai ma'ana ba. Ke ina zaki je? Kawai kin taho gazar, kin taho ni shabar da ke kun ci kazar gidan gona, ciki duk ya saki, ku ci ta gargajiya ba za ku ci ba. An shala ka sayar kin zo zaki shiga gidan mutane. Wace ce ke? Ko sai Allah. Wannan fa ce ni? Fa gaskiya yi faɗa. Ni matar gidan ma'aifinta ne kanwarsa ce. Na wani yar masu da hannu ce tana da bakin magana an bar ƙauye an dawo birni an ci jami'a da shinkafa duk jarmiyar muka biyo wannan gaskiya ne kun za kun goge kaushe kaban ku haka da bakin da zaka tsaka ta kamun tsawa ko ba mu sani bane amma ko zaka ta bakin na ga ya ma baka da hankali kuma ma ai kaiwa kanka wannan gadi kara miki lafiya jallabiya
wallahi kun ga dan hasafin nan dana ne. Ai wallahi ban ce miki komai ba. Amma tun da abin ba mutunci. Cin naka bai san na gida ba. Allah miki. To ni ma ban san. Dan Allah dan annabi ki mun afuwa ki mun aikin gafara. Ungozo mata ce ta cuce ni san da aka haife ni ba ai mun gashin baki ba ki hakuri. Kaga ungozo mata ta cuce ni. An haife ni ba ai mun gashin baki ba. Wannan yar jajaye. Wannan yar jajaye. Kai gafara nan ka dade kana cuta ta wallahi. Kwani ne zan koma gadin makabartan bar komai ba rabo bane. Shikenan. Sai na yar baba. Nan da gidan ɗakin ba sai ina tafi ya kamata a ce an zo an tafi asibiti. Kai! Wannan akwai sokon miji wallahi la'azim ya zan yi da raina ne. Sannu! Sannu dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kin ji yar baba? Sannu dinga salatin ma'aiki. Sannu! Sannu mana ba ihu zaki ta yi ba dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kin ji? Allah na ikon take yi. Sannu! Allah sarki masoyiya. Sannu ba, sannu masoyiya. Kaga yaro ko? Na ji yaro Umaru za ta je ta man wanka. Yaro yana kama da uban shi. Yana kama da kai. Umma Habiba ta je mishi wanka? Sosai fa, kamar ya ɓaci. Ashe ma da haihuwa ba wahala. Don wallahi ne wani haihuwa a filin bol ma sai yi shi ko akan babur duka yi zan yi wannan lafiya. Ai haihuwa na gaban zaki, hudu zaki haifa so 4. Na kusan mutuwa. Mutuwa zan yi. A duniya ke kika zama farin cikina, idan ba kewa zana bai wa kauna. Farin cikina kin zama jinin jikina, idan da so kauna ba ta kai ni rana. Kin zama jigo hasken idaniyata, na rasa kiwa za ta bani gata. Nike da kewa kallon sarauniyata, a gurbin zuciya bana ajabata. Dawo inda nake dan mazanta, mai sona mai kyan hali nagarta. Baiwar Allah ke ce cikar muradi, wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi. Kimin na waziri karkice na yi kauye, akan ki kome na yi so ya ingiza ni. Idan na zauna ni ke nake tunani, ko cikin bazara damuna da rani. Allah dama zaki tunani, kamar yanda nake mai kise ki so ni. Idan na kalle ki kina rikirkita ni, a zuciyata na san ki ba ma'auni. Ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gaba da zai gani gwanata. Cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata. Taho garan zana rike ki ba mugunta, ni bana ce ke ce masoyiyata, abinda soyayya ta sanar aminta. Tausayi ko kwa zaman mu kai da fata, a gidan duniya samun masoyi daɗi, rashin masoyi shi ke cire nishadi. Da kin kira ni nan take zana amsa, auren ki nai ni haka rikice na fasa. Zaki zan matata warai ya kunsa, duk kamanni na kisin yi ba makusa. Walwala ta abar alfahari na, san ki yayi mini dauri irin na gwarmai. Ni fa san ki biyayya kawai nake mai, san ki yayi mini daɗi nai da maimai. Ni ban da burin da kai na baki komai, wanda ke kinki a yanzu zana farmai. Na faɗa soyayya ruwan zuma ce, wasu na kallo na kamar azamci. Darajar soyayya ko ba kwatance, wanda ke so shi ya san shi ko azance. Masoyiya ta karɓi usulina, karki bar sanki ya zama ajalina. Farin cikin soyayya ta zama ƙauna, wallakan sanki kawai na manta kaina. A koda yaushe hoton kina hannuna, duk abin da kake so yana gare ka. Na san ki fiye da so hakan na saka,
abinda ranka yake so idan ya so ka yana da daɗi ni hakanan na ɗauka shi yasa soyayyar ki ta girma a zuciyata komai tafi shi kima